Yawa masu tambaya ake sabko wa'annan game kamar su Velo da Good Hand da sauransu ga sunan kamar yadda kuke gani. Residence kake so, Good Hand kake so, mu je ƙasa Velo kake so kunga ga Velo nan ga Def game nan. Kai game dai ga sunan sai wanda kuka zaɓa dukansu na play ne amma za ka buga su cikin wayarka kai tsaye. To ya za ka sabko ɗaya daga cikin wayannan? Za ka zaɓi wanda kake so. Yanzu misali ace ina so Residence sai ka taɓa wannan wajen da aka ce download, kana taɓa za ka ga gashi nan ka lura da nan kunga gashi nan yana ƙoƙarin ya sauka amma wasu na da nauyi. To yanzu bayan ka sauke shi ni da ja na sauko su sai mu huta. To ya za ka yi ka mallaki wannan application ka shiga Play Store sai ka rubuta PSP gashi PSD gashi nan kamar yadda kuke gani sai ku sauko wannan gashi ku sauke shi a wayanku. To shi na biyun ba lalle ku samu shi nan ba, wannan application kenan a Play Store ba a samun shi. Bari in nuna mana a yankin mu ba a samun shi, ban dai sani ba a yankin ku ga sunan shi nan kuna gani. Application na biyu shine Hyzer X dai kamar yadda kuke gani wanda ba a samun shi a Play Store, ban dai sani ba a yankin ku amma na yankin mu ba a samun shi sai dai ka shiga wannan wurin na in ka rubuta shi za ka gani ga hanyoyi nan za ka bi ka je ka sauko shi a wayanka kenan. Za ka iya ka shiga nan sai ka zo ƙasa za ka ga download kenan sai ka sauko shi. To bayan ka sauko game in ka sauko application ɗin za ka shige shi kamar hakan nan za ka shiga. To zai maka wasu 'yan tambayoyi tun da kai farkon shiga ne, ni nawa da sha a buɗe ne. Yanzu duk wanda na danna nan direct buɗewa zai yi. To kai ya za ka yi zai tambaye ka wani biyo, to biyo ɗin nan yanda za ka samu shi bari in nuna muku hanya mafi sauƙi. Ku shiga Telegram, bari in shiga Telegram ɗina za mu jira ya buɗe. To ga wani gida nan inda ake samun shi kenan za ku la'akari da sunan gidan ko ku yi capture ɗin shi kenan sai ku zo ku rubuta shi. Bayan ku rubuta shi ga sunan kamar yadda kuke gani sai za ku sauke su duka saboda za ku iya sauko game da dama kenan in ba ku da shi game ɗin ba zai buɗe ba. In ba wa'annan game ba zai buɗe ba, yanda za ka sauke shi ne ka danne hakan nan ga wani cibiya can saman nan kana taɓa shi za ka ga ya sauka cikin wayanka. Kenan in ka zo ka shiga nan zai tambaye ka shi tun farko shi za ka fara sa, sannan zai sake tambaye ka ka zaɓi cikin gidajen da wa'annan gyama-gyaman naka sun ka sauka kenan sai ka zaɓi cikin gidan da suka sauka. Wancan da na ce muku biyo ɗin nan in babu shi ba za su buɗe ba saboda na ƙasashe ne daban-daban. Kenan in baka ɗauko shi ba ka ga ba zai buɗe ba. In ba shi game ba zai buɗe ba in faɗa muku shi na taƙaice. Sai mun haɗu da ku cikin wani bidiyo na biyu. Ku ajiye min ra'ayinka a comment section wanda ya kasa haɗa nashi kenan zan yi in shafe nawa sai in yi muku game ta to in yi muku wani bidiyo ta yanda ake buɗe shi taƙaice. Bari in buɗe guda ɗaya ku gani, in buɗe game ɗaya da ni da malata nake buga shi. Za mu jira wannan Good Hand ne gashi nan kamar yadda kuke gani. Kunga gashi nan kunga ya buɗe. Wanda yanzu zan je in yi wasa na cikin kwanciyar hankali gashi nan kamar yadda kuke gani amma tun da dan in nuna muku ne har wa yau bari in wata sai in sake shiga wani na daban. Wannan Velo kenan shine na saman nan. Ya saurin buɗe. Wannan in wayanka RAM ɗin wayanka in ya kai RAM 4 to gaskiya zai fi daɗin buga cikin RAM 4 ko sama kai ga haka nan. Amma in yana ƙasa kai ga haka nan gaskiya zai iya baka me ake ta zai wahalar da kai saboda zai rinƙa lallake maka ne. Wannan ni nawa ka ga gashi nan daga na taɓa direct wucewa yake. Kenan wannan naka RAM ɗin nashi ƙarami ne za ka ga zai ɗan wahalshe ka.
amma in kana da RAM ɗin ta mun da 4 zuwa sama kai ga haka ne to lafiya lau ne. Gashi nan kaga mata nan kenan kamar yadda kuke gani velo ita ta bude, ita ma zan yi kwana, zan yi so waye da sauransu. Mata nan dai kamar yadda kuke nan ga gani kun gani. To wannan shine a takaice yadda ake yin shi na a takaice, wanda wannan na iya ko dukkan shi ma da sauransu. Ko dai ajiye mai ra'ayinku a comment section kenan, wanda na shawaye ba in ga mutane da yawa sun yi comment, sabida nan lokacin za ka yi bidiyo sai ka ga saura sun ce ba su fahimce shi ba, amma dai wannan na san tabbas za ku fahimce shi. Kun ga har da dutse da komai. Yawwa don anan ni ne na farko. To kai in cika ku da dogon surutu, sai mun haɗu da ku cikin wani bidiyo kenan. Pause.